gaba ɗaya an hana jama'a fita, to ba dole yara almajirai su shiga daba da sace-sace ba. Sani ne baya jin daɗi, shine na zo na ce da Allah a kuɗin da yake ajiyewa a bashi a masa magani. Ni mai kuɗi ce zaka ɗauko kafa ka zo ka ce wai ka zo in baka kuɗi a kai shi a je a nema masa magani? Ta ya za a yi duk islamiyoyin da ke garin nan ka ce za ka kai min shi makaranta allo, ni gaskiya ba zan yarda da wannan ba. Ni ma mahaifina ya kai ni bara, kuma ni a ce ba zan kai ɗana ni ma bara ba. Ai wasu na tausayin almajirai da kasar ƴaƴansu. Wasu kuma in zai ga almajiri da kasar an watsa musu wuta. Allah me haka? Ya sun sai fasa ku watsar da abinci a kaza. Na je gurin wata yarinya wallahi ina mugun santa mata wulakanta ni. Zan ma me bita daidai, zan ma me manta uwa. Da inda take sai ta zo ta neme ka. Ai da so samu ne buhun masaran a sayar a kawo kuɗin. Har manyan na gama su kawo uku nan. Dama uku je ne. To in ko haka ne sai a haɗa miki da uku gudan Aisha. Yawa jama'a ga Ahmad Safwan DZ, mai DZ Hausa TV ga kuma baban Gadda Comedian. Ko ba haka ba, ga kuma jaruman mu. Kun san ta kun san wace ita jaruma ce, to yau an yi hira da ita, ku tafi baban Gadda Comedian ku kalli wannan shahararriyar hira. Bacin kin kalla ko ka kalla suka danna masa subscribe saboda ya samu monetization. Ganin YouTube channel na Baba Gadda Comedian. Ku danna subscribe domin ƙarin bayani. Na gode.